Date ɗin shine 4 ga watan Januwari 1990 wato 1990 a Great Hall da ke Germany aka haifo wannan tauraro wato Toni Kroos, wanda yake iya raba kan 'yan baya ba tare da zagi ko fada ko cin mutunci ba ta hanyar saka fasi mai matukar hatsari. Ya samu nasarori daban-daban a cikin rayuwarsa ta kwallon kafa. Chapter ta farko a cikin rayuwar shi, tun yana ɗan ƙarami yake bala'in son ƙwallon ƙafa, kuma yana bala'in sosai wajen buga wasan ƙwallon ƙafa. Idan za ka iya cewa dukkanin 'yan gidansu suna son motsa jiki, domin babansa tsohon ɗan wrestling ne, mahaifiyarsa kuma tsohuwar 'yar badminton ce. Shi kuma za ka iya cewa lalle kam ƙwayoyin halittar motsa jiki ne suke yawo a jikin shi. Ya fara wasan shi a Great Wall FC da take ƙauyensu, inda kowa yake sha'awar yadda yake taka leda. Chapter ta biyu a cikin rayuwar shi, wato faɗi tashin shi da fafutuka akan harkar ƙwallon ƙafa. A shekara ta 2006 ne, lokacin yana ɗan shekara 16, Toni Kroos samu babbar dama na shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Bayan shekara ɗaya, shekara ta 2007, lokacin yana ɗan shekara 17 da kwana 20,265, ya fara jan hankalin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya, inda ya shiga filin ƙwallon ƙafa a cikin minti na 63 ya ci wasa sannan ya sa aka ci. Duk da ƙoƙarin fito da kanshi da yake yi a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, bai sa hakan shi bata cimma ruwa ba, domin kuwa bai samu nasarar shiga First 11 ba, domin akwai manya-manyan ƙwari a lokacin. Ya buga wasanni 20 ne kacal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a season 2 da ya buga. Daga nan aka kai shi loan a shekara ta 2009 zuwa ga kungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wanda hakan shi zama masa mafi alkhairi a cikin rayuwar shi. Inda Hausa suka ce wai zama guri ɗaya tsotsayi inji kifi, saboda yakan samu damar buga wasanni a kowane lokaci, wanda ya samu nasarar kai kungiyar ƙwallon ƙafan zuwa Bundesliga, inda suka kare a na 4 a wannan shekarar. Bayan ya dawo Bayern Munich, ya buga wasanni guda 205, inda ya ci balabalai guda 23. Ya samu nasarori daban-daban wanda suka hada da Bundesligogi da ya samu a wannan kungiya. A shekara ta 2014 World Cup da aka buga a Germany, tauraron dan wasan ta kara haskawa, a inda a wasan gab da na kusa da na ƙarshe wato semi-final, inda aka ci Brazil bal 7, ya ci bal guda 2 a minti na 24 da kuma minti na 26, inda ya saka aka ci sauran balabalan sai ka ci wasan yara, inda Germany suka daki Brazil 7-1. Bayan World Cup, tunanin shi ya canza na shiga kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Chapter ta 3, zuwansa kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Season ɗin shi na farko ya yi shi ne da Carlo Ancelotti, inda ya gama season ɗin cikin nasara, ya yi fasika masu hatsari a wannan season ɗin daga farkon shi har zuwa ƙarshen wani. Duk da cewa a lokacin ya samu taimakon Luka Modric da kuma James Rodriguez, inda suka samar da tsakiya mafi hatsari a lokacin ta a na Real Madrid. Inda Pep Guardiola a wata tattaunawa yake bada ra'ayinsa akan Toni Kroos, akan cewa dan wasa ne wanda yake bada nutsuwa a duk lokacin da ganshi a tsakiyar filin wasa. Za ka san cewa lalle kam nutsuwa ta samu, dole zai samar da nutsuwa domin raba kwallo inda ya kamata. A shekara ta 2016 ne malaminta Zinedine Zidane ya karbi kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, wanda ya taimakawa Toni Kroos a matsayinsa na tsohon dan wasa na midfielder, inda zai gudanar da kwallon kafansa, wanda ya sa Madrid damar daukar Champions League guda 3 a jere, 2016 zuwa kuma 2018. Lalle kam a lokacin Madrid ta zama gagarbadau, samun Toni Kroos, Modric da kuma Casemiro. Kasan dukkanin 'yan wasan suna da abubuwa a haka, kamar kirkira da samar da nutsuwa a filin kwallo, sannan ga tare mai matukar ban tsoro. Duk da cewa daga baya Casemiro ya koma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United a shekara ta 2022, wanda ya sa dole Toni Kroos da Modric za su ci gaba da jan wannan kungiya. Lalle kam sun ci gaba da jan kungiya har zuwa lokacin da shi Toni Kroos din ya ga cewa lokacin da ta yasa ya taho, domin ganin cewa sabbin jini sun fara zuwa Real Madrid kamar irin su Valverde, Camavinga da Tchouaméni. Ya samu nasarori daban-daban kafin ya ajiye kwallon kafa. Ya ci kofuka ɗaya har kofuka guda 23, 6 a Champions League, 4 kuma La Liga, guda 5 kuma Club World Cup, inda ya ci kuma Copa del Rey guda 1 da kuma sauran manyan kofuka da ya ci, wanda ya kafa tarihi na cin Champions League
wanda ya wuce na Messi, inda Messi yake da Champions League guda 4, shi kuma yake da Champions League daidai har guda 6. Tabbas ya tabbatar wa duniya cewa shi mai faɗa da cikawa ne, inda ya ce zai ajiye ƙwallon ƙafa bayan Europe da za a buga na shekara ta 2024. Aikwa ya ajiye, lallai ka yi aiki mai kyau, ka je ka huta mai gida. Duniyar ƙwallon ƙafa ba ta mantawa da abin da ka ajiye na tarihi ba.